wai anya ma ko kana ma sauraron qur'ani kuwa kamar yadda kake sauraron waka zama da madaukin kanwa shi yake kawo farin kai sannan kuma gaskiya da ba haka nake ba fara zuwa na shagon nan ne to amma in baki manta baki ma fa ba karamar shedaniya bace lokacin da kika tura min wakoki 100 ne kake lalaye shi ne kai amma gaskiya dinkin nan yayi kyau ya za a yi ne abba eh ban fahimce kyau eh ai dama balalle ne ka fahimci abin da nake nufi ba saboda ba kowane mutum bane yake bambance fari da baki ka fahimta duk da dai Hausan dama na san ba isan ka tai ba amma wannan nake so ka ara min ka fahimta amma fa bana so fesa le sani saboda ban san ya raina ni dan ka san shi mutum ne mai mugun tsarin tsiya to wallahi tallahi baki isa ba za a bayar ba wallahi baka isa ba ai ko sai dai in baka ga kuɗi ba Allah ko okay Hello? Eh rinki daidai naga jiya. Wallahi lafiya lau. Ai kayan ki gasu nan naga masu ma wallahi. Kowa ya gani sai santi yake. Ga wata nan ma ta zo irin shi take so a mata. To shikenan sai kin ƙara so. Yawa. Kin gane ai. So me kayan nan ita ta kira ni a waya yanzu za ta zo ta dauka kayan ta. Wace ce? Ai mana ce ko zaki jira ta zo kwadi ne? A'a. Yanzu dama akwai inda zan je. Ka fahimta? In ya so kowa mai waya ko gobe ne sai in dawo kaji ina zaki je bayan na kusa gama tuwa duk fike kunan nan daga can kin ga daga can zuwa ƙarshen layi duk ke kunan da kika gani ni ne musu hanya suka same su ni ne nan ne musu hanya suka same su gashi nan ke kunan duk keke nan da yake cikin shagon nan ni na ba su haya ni ne musu hanyar da aka ba su amma ba sa bani balance yanzu tsakanin da Allah abba idan ba kwa kawo balance ya za in ba ku wani to amma kuma kai wa Allah ya riga ya wuce ba komai ai inda ne ce ai alfarma ba wanda baya cin alfarman wani a lahira ma muna cin alfarma balle gidan duniya malam abba da Allah ai kokari a din kawo balance saboda fi sabilillah in samu in dinga bar in bu ka balance ya za in kara muku wani ai kokari da Allah a din kawo wa nagode Nagode baiwa Allah sai an jima ko da Allah a kiyaye sai an jima ko nagode Wannan gaskiya ne Wallahi gaskiya ne Kai dai yanzu hakuri za kai kaga rayuwar duniyar nan sai dai hakuri Itan da ta riga mu ba wai sauri ta yi ba mu kuma da muka rage ba wai jinkiri muka yi ba Allah dai ya ba mu sa'an tafiya Amin ya Allah Hello Okay zan dan yi kira waya ne bari dan nemi kati anan da Allah ya san inda To bari ne in tsayar da me na fe kaje kada sai ka da Haji Haji mai Haji Zainab